Ina jin ki. Abin da ya kawo da wajen ka. Ka gan dai yanzu dai ina da ɗan kuɗaɗe na kaɗan a hannu. Amma ba ka da kuɗin sadaki. Da kuɗin kayan lefe ni na yadda zan baka. Sannan akwai gidana na gado. Babban gida ne ga gani. Zan baka shi. Wai ke dama magana aure kike? Ma. Tun da ki so ai. Haka ake hakuri. Ni ma baki ganni ba haka nake lallaba in zauna a hakura. Ba ni da auren. Abin da nake so kai, so nake ka aure ni. Kaga ina da kuɗi. Wato labarin da nake ji mata suna da maza. Ni yau ya faru a kaina kenan. Kina nufin so kike ki yi da ni? Kin fara maganar kuɗi, kina da kuɗi, kina da gidan gado. Duk zaki mallaka mun. Duk zan baka su. In ji har zaka aure ni. Domin na gaji da zama babu aure. Ai kin san matsalar ne. Wai ana aure iyaye ba su sani ba ne? Kai za ka sanar da su. Shi ne ki gane. Auren dangi ake so a yi. To ai kai da kai ka san yadda za ka yi da su. Dama da sai in je mu samu wani abokina kawai a auren nan. Allah. Sai mu fito wahala su bari. Amma ki bari zan shawarce su. Abinda za a yi kenan. Kuma ba su yadda ba. Kawai sai mu je mu san yadda za a yi. Za su ma yadda. Kai da ka dubi al'amarin nan. Ka ga kuɗi. Ga gida. Ga mace. Yanzu dai abinda za a yi. Ki je zan yi shawara. Zan zo. Ko ma ba su yadda ba sai mu je a yi. Akwai wani abokina zan je wajensa. Sai ya zame min wali kawai. Aure dai ko na kwana nawa ne aka yi aiki kenan ko? Ya Hausan na kwana nawa ne? Oh. To ba da matsala zan zo gidan sani. Inda za ka zo dai. Zan zo haba zan zo. Ki dan yi murmushi wannan in. To shi. Zan zo. Ina fa jiran ka. A zan zo. Ina fa jiran ka. A zan zo ka kira mu. Sai ka zo. Da. Za a yi muddin kenan.